gobe na zo. Sama me abin sa ya zo ba ni kaɗan na ji daɗi gobe na zo. Ebala ayya ta gaji marawaci ba zai rike dan wani ba ko yayi ba ba zai masa aure ba. Kai ko yayi ba ba zai masa gata ba. Kai matsoraci ba zai yi husuna ba ko yayi ba ba zai yi gargo ba. Ka'a zaman gida a barwa mata dai. Hai ga saniya da gashin doki yayi malami ba zai hana yanka ba. Ebala kaza da gashin belbela malami ba zai hana yanka ba. Wutan kara ba zai dafa kalwa ba. Komai haushin bakin kare ba ya hana kora shiga gare. Karya kure ta ce ba ‘ya'ya ba mai abin zari ne idan musa. Kai mai abin sa ya zo ba ni kaɗan na ji daɗi gobe da zo. Barka dai. Jijjiga can maza jijjiga nan ayyo me abin da ya zo ba ni kaɗan na ji da daɗi gobe na zo. To kyale ne kushe ka watan wata rana za ya yi waka. Shi kaga mai fiska biyu tabbas wannan ko shaidani ne. A fiska kamar ba komai a zuciyarsa kamar ya kashe ka. Ka damu da wanda ya damu da kai, ka lura da wanda ya lura da kai, yarda da wanda ya yarda da kai, ka kula da wanda ya kula da kai. Dogaran ka inda Allah ne babu wanda za ya tawaka. Tsarin ilahu ya fi na boka, kashin kare ba zai taki ba. Salon gida ya barwa gurmi mata kidan ku ne dokawa. Kalama ya barwa na Musa mai hauka zana gunfati. Ganga barwa MG Kaduna ka ja zuga.